العالمين ووفى بما إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم دينا فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. إذ قال له ربنا سبحانه وتعالى أيه يأتي وحده محمد صلى الله عليه وسلم قتونا كوكا أمبتا ومتانيكا إذ قال له ربنا وقتل وقتل أسلم أسلم فجعلوا وأنا أسلم فجعلوا لعل تتركوا الوتاء لعل سبحانه وتعالى وأنا أسلم كيدا قال بمقل أنا إبراهيم عليه السلام يتي إمي قوي أقوى بعد الجمع سيتي أسلم لرب العالمين نامي قوينا لأبنجين تاريخي جو أبن دزان أي كتا دزان أي كتا شيني من قرمين الدنيا با وعلمنا من قرمين الاهدرا با دزان أي كتا شيني دزان في ألا دزنا قرم لما أولا كتا دمسلين في كينا مسلين في فجايو zuwa umarni na Allah idan ka jayu zuwa umarni na Allah duk abin da Allah ya ce ka aikata wannan abin ka aikata shi ya dace da yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya nuna maka in ya dace ya zama da zuciyarka kuma ya tsarkaka da wannan abin a lokacin nan ne kaza musulmi Allah ya tabbata mu shi mu ba haka da Allah ya ce wa wasa biha Ibrahim Allah subhanahu wa ta'ala yana shigarwa a cikin wannan bayani domin mu fahimci alayhi salam wanda mazuwa addini tukka sawa'un yahudawa ne nasara ne musulmi ne ainihin mutanen Qurayshawa na Makka ne suke danganta kansu zuwa gare shi Allah yana nuna mana kuma shi ne addinin musulunci shi ne Allah ya ce wa awsa biha Ibrahim banihi annabi Ibrahim alayhi salam sai ya yi musulunci ga ayyansu biha ay bil millati da wannan milla islamiyya wannan addini na musulunci da shi ne annabi Ibrahim alayhi salam ya wasiyi ga ayyansa ayyan annabi Ibrahim alayhi salam annabi Isma'il alayhi salam tani na farkon ɗaya kenan da ɗaya kenan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi Ishaqa alaihi salam ɗani na annabi Ibrahim alaihi salam wanda yake ɗaya kenan da nasara ta haifa Madina ɗani na annabi Ibrahim alaihi salam Madai ɗani na annabi Ibrahim alayhi salam ke sa Allah subhanahu wa ta'ala ya Ibrahim ya wasuci ga ubani idiyansa inda su kawai ne sai annabi Ibrahim da annabi Ishaq kawai ne sai shi ya ansa amma ubani ne ya ansa shi ba ubani ya samu ga lissafin wadiyana da madayin a cikin ya ansa wala koya ko aka ran jikan nan na annabi isa annabi Ibrahim alayhi salam shi ne annabi Yaqub dan annabi Ishaqa
shi ma ya yi wasirci ga ‘ya’yansa. Ya ce, Ya bani, ya buɗi ya na, inna ba, ku sani cewa dai Allah, ya zaɓi addini gare. Wani addini shi ne addini na Musulunci. Ya zaɓi mu gane addinin Musulunci yake nufi, domin ya ce, Istafa da kuma dina, ya zaɓi addini gare. Inda za mu ga kwanci addinin Musulunci ne, shi yadda yake ce da tsofalata mutunna, kada ku yadda ku bar duniya inda kwantar musulmi, wato kunnan kun tabbata kuna musulmi. Daga nan kowa ya san Annabi Ibrahim Alayhisalam musulmi ne, kowa ya san Annabi Yaqub Alayhisalam musulmi ne, kowa ya san Annabi Ishaq Alayhisalam musulmi ne. A kan haka duk wanda zai ce shi ɗa ne na Annabi Ibrahim Alayhisalam ko na Annabi Ishaq Alayhisalam ko na Annabi Yaqub Alayhisalam ba shi kan addinin Musulunci, to kai yake ba hanya na Annabi Ibrahim yake kai ba. Na Allah ya ce, da wannan ya nuna mana a ce Annabi Yaquba bai
shekarun duniya ba sai kan addinin musulunci. ‘Ya’yansa duka baki ɗaya bani Isra’ila wasuncin da ya musu, tambayar da ya musu, jawabin da suka bayar sauke tuna kan addinin musulunci. Akan haka duk wani bani Isra’ila da zai ce maka yana wani addini daban to ƙarya yake, addinin da ya gada a wurin kakansa, wurin ubandinsa shi ne addinin musulunci. تلك أمة خلقت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. تلك أمة التي تلك الجماعة وإن الجماعة أن المكي بيان كن كان النبي إبراهيم عليه السلام دو كان النبي يعقوب يا أمة al'umma ce ƙarfale da yake sun riga sun shiri sun gabata lahama da sabbat abin da suka aikata na aiki nasu ne a aida za a sakamakon ma da sabbat abin da yake sun aikata ya da wata lahama da yake abin da suka aikata sun yi samu sakaiya a wani subhanahu wa ta'ala walau kuma ya hudawa na yau duka fita kanku cikin musulunci kuka ba kanku suna yahudawa da kuma mata sarku sakamakon abin da kuka aikata ya da wata lahama da yake ba tambayan ku daban abin da wa'ancan daga wasu ka aikata domin da su ma ba a tambayan su abin da kuka aikata. وقالوا كونوا هودا او نصارى تهتدوا قل بل ملة ابراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقالوا الا ايتي هيا لي الى ما بياني الى مونا يقالي ليهودا ونصارى الا ايتي وقالوا سخشي suwar kenan su bin duka da kudu ya ce da sara ya ce mai suka faɗa ku zamo yahudawa abin da yahudawa suka ce ke ku zamo yahudawa haka da nasara na najirana su ma suka ce ku zamo nasara ta tattu kun zamo shiryayyu hanya mai ƙirƙi shine hanya na yahudanci ko na isra'ilanci abin da suka faɗa ke nan da Allah ce ga ya musu ya ma'aiki na sallallahu alaihi wasallam balla ce dai na cewa min da ta ibrahim mu addinin kakanku kakanmu annabi ibrahim shi za mu bi hanifan wanda yake ya kauce wa dukkan addinai wanda yake ba na kwarai ba sai a zina musulunci wa mata da nuna da shirki. Annabi Ibrahim a.s. bai zama daga matsafa ba masu Allah da wani ba. Annabi Ibrahim a.s. musulmi ne. Kowane lokacin Allah subhanahu wa ta'ala zai ambaci Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani sai ya kutar da shi mene shirki daga tsari a shi wanda ke wani addini daban a yau ba musulunci ba yahudanci ne nasaraniyanci ne wani addini daban ne Allah na nuna mana mai shi nan mushriki ne mai shi nan ya haɗa Allah da wani abu daban domin addinin Annabi Ibrahim shi ne addinin musulunci addinin Annabi Isma'il alayhis salam ke addinin musulunci ko mushrikan makka da kuka ce kakanku ne annabi ibrahim annabi isma'ila ubanku ne kuke shirka da allah ku yi musulunci ba abin da ke cikin gaba shi ne addini ba al'ada ne na mushrikai na allah ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila ibrahim wa ma ويعقوب ويعقوب
musa wa isa wa ma utiya nabiyyun wa ma utiya nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala yana da cewa wani musulmi yake kulu ku ce amanna billahi mun imani da kadaicin Allah wa ma huzira ilayna mun imani da wanda yake an saukar da zalalin mu fina da Qur'ani wa ma huzira ilayna ibrahim mun imani da wanda yake an saukarwa annabi ibrahim alayhi salam da tafiyar guda goma ko isma'il da wanda an saukarwa annabi isma'il alayhi salam ko ishaq da annabi ishaq alayhi salam ko yaqub da annabi yaqub alayhi salam ko asbah da asbah da kuma ayyan nan annabi yaqub alayhi salam ko asbah wa ma utiya musa imani da wanda Allah ya bani musa na taura wa isa mun imani da wanda Allah ya bani isa shine injila wa ma utiya nabiyyu kamar yadda muke imani da wanda aka ba annabawa daga sunan rubin da ubangiji la nufarruqu bayna ahadin ma mufarraqa tsakani daya min daga cikin su wa nabiyyu ce mun imani da wani mun imani da wani da mu ba mu haka nan kamar yadda ko ya kudawa da nasara muke wani hannu da ku mu masu ne ko ya ne to Allah subhanahu wa ta'ala da Allah shi mu mu kore ku ga ya su ke to wani ba ya gode zai ma da bara zai ja ka in ma da kudi ne in ma da soyayya ne in ma da lallashi ne yana zaka ka amince da addini sa ga wani san kai musulmi shi da kashi mai ya kauce hanya ne ka kalle sa musulmai ne in wani bani sare ne ke sai ya dare ka in ma da kudi ne in ma da wani soyayya ne in ma da wani abu ne wato ya dara ne kar ka yarda ka amince da addini sa na addini addini sa na ba addini bane addinin musulunci shine addinin sa yace masa Allah yace inna dinin inda Allah al-Islam addini a gurin Allah shine addinin musulunci wa man yaftari ghayra al-Islam dinan wanda yake ne wani al'ada daban ya mai ne shi addini in ba musulunci bane Allah yace wala yuqaba lahu Allah yace ba asa me shi ne al-ahira min al-khasirin ya asa to shi musulmi ya za ka yi duka da wani dabara da wani yahudi da wani dabara da wani dabara da wani dabara da wani dan dabaru dabaru zai maka na neman soyayyarka na tara ma kuɗi na yi ma wasu abin alfarma domin ka yi da addininsa kar ka yi da addininsa da Allah addininsa ba gaskiya in ka bai ka jawo shi shi da na ka addini ba kar ka yarda ya ja ka zuwa ga rashin addini fa inna amanu bi mithli ma amantu bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayaqfiquhum Allah wa huwa as-samiul 'alim bayyana subhanahu wa ta'ala yana da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala da cewa ta ta kan tashin kiyama to in amun idan yahudawa da nasara suka yi imani muslima amantu bihi muslim da sila da takidi don ku samu yawan lada shi sa fa muslim amma dama amantu bihi ba irin abinda kuka yi da abinda kuka yi imani to shi yau ke musulun nan maimakon da ke ziyada ne Allah ya ƙara ne a Allah ya girmama ce ya ƙara wani a cikin alƙur'ani ce da ke taki Allah ya ƙarfi maganar sani me yasa kowane harafi ɗaya lada goma kowane harafi ɗaya lada goma yau in ka ce misali min lada goma fa lada goma lami lada goma lada talatin ke da fitarar da za ka samu alhali bi ma amantu bi da abin da ku kuka yi imani amma su bi misali ma amantu bi ke ta lada talatin ya kawo duk Allah yana son mu
sallallahu alaihi wasallam yasa irin wannan kalmar shi da yawa cikin Al-Qur'ani to Usman wasu ce ziyada an tsara ladabi ga halaran Allah ba shi wani ya ce ta wannan taki Allah ya karfafa mu da shi amma amon su ne fi da abin da yake imani da shi har dai ga san shari'a kalal go mana san shari'a salafu sirata al-mustaqim sun shiga hanya ne ake kenan saboda kowane lokaci Allah ke bukata a wurin da kai musulmi in ka shiga cikin sallah ya ce karatun fatiha dole ne kanka me yasa domin hanyar da muke kai hanya ne akwai hatsari a ciki musulunci kyautan Allah ne musulunci bayawan Allah ne sai wanda Allah ya garja ma yake ba musulunci kullum muna bayani inda Allah ya ba mutum ne da ya ba annabi Adam alayhis salam ya ba ɗansa Kabila Allah ya ba shi inda ya ba mutum ne ya ba annabi Nuhu alayhis salam ya ba ɗansa da yake maka Kana'an Allah ya ba shi inda ya ba wani mutum ne ba dadinsa annabi Ibrahim alayhis salam da ya ba shi ba ubansa da yake ce ma Hazra lamarin da yake yi inda Allah ma ya ba mala'iki ne da guda daya da Allah ce mala'ika ne ne mu ke kare shi shine Musa samiri ya yi samu wannan jinjiri Allah ce wa suna za ka ba shi ya duk wannan zamani akwai wani annabi zamani wannan annabin nan manzo ne na Allah wannan annabin nan ina cikin manyan manzannin guda biyar ulul azmi wannan manzon nan an ba shi littafin kansa wannan manzon nan Allah ma ya rinka fira da shi sunan shi Musa sai shi Allah ina so in ga yaro a bayan suna Musa ya rinka Musa ina tarbiyyarsa duk abin da ya kamata a yi duka ya yi masa amma inda zaɓi na wurin malaka da rilu ai wannan Musa zai zaɓa ya zama annabin zamani amma Allah subhanahu wa ta'ala kisa kai da Allah ya zaɓe ka ke da Allah ya zaɓe ki kika zama musulma ka zama musulmi Allah kullun zaka sallah roƙe ni tabbatar da musulunci don ga yawa da so ake farawa fa karewa da su Iblis musulmi ne da imani mai bin Allah ga ilimi ya tara amma bai tare da musulunci ba bal amadan ba'ura musulmi ne babban malami ne mai kusantar Allah duk abin ce ba Allah yi sai Allah ya yi mai amma bai tare da musulunci ba Karuna yana tare da annabi Musa ya da shi a Taura yana annabi Musa ya da shi a Taura amma bai tare da musulunci ba kisa kullum za ku sallah fatiha dole ne da ce da ni Allah bayan ka ce ga ni ga ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kin ce ihi bi nasrata lil mustaqim Allah da shi ne yadda ni a ina da shi ne ba ta ba musulunta mana Allah ka tabbatar da ni hanya ne kake hanya na kai Allah ka sani kai da mu hada bin nan hanya ne mu kake amma kana da wani ya da fara ja ko wata hanya da kana ganin musulunci ne alhali ba musulunci ba shi ga wanda ba mu da ke yanzu ka shirka kauce don kana neman kuɗi don kana neman sarauta don kana neman jama'a don kana neman abu kaza da abu kaza da abu kaza idan ka bar hanya isa Allah ta kullum cikin sadaka roƙe ne ne a da tabbata ga kun addinin musulunci da shirya da hanya na kwarai dan me in za ka cika ka cika kan musulunci shi yasa kowane ba annabi tarshe yana roƙon Allah ne to wafani musliman Allah in za ka ashirena ashirena ina musulmi ina ne jaruwa gare ka Allah ya tabbata da mu aka me annabi ba ne shi Allah ya ce idan ku suka bi jere ga bane imani da addinin musulunci ku sai ku tabbata ne a kan abin da suke kai fa inna ma
ka sani cewa dai kum sunnan fi shaqa suna cikin sakani tare da ku taron musulmi amma alƙawarin Allah shine fasayyin fi Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya isa baka da wannan sakani tsakanin ka da su ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qasallallahu Allah ne mai jin abin da suke faɗa al-alim Allah shi san halayen su lalle ko Allah subhanahu wa ta'ala ya cika wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan alƙawari kashin ƙurai gasa aku kore bari nadir da sanyan su kuri na haraji سبحان الله ومن أحسن من الله سبحانه فمن له عابدون قل أتعبدون في الله فهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون سبحان الله سبحان الله سبحان الله إبراهيم سبحان الله Allah ya rine Annabi Ibrahim alayhi salam rinewa ma'ana Allah ya tsarki Annabi Ibrahim tun zuciyarsa yazo harshensa yazo gangantakinsa kowanne imani wannan abu ne ishraq na hada Allah da wani abu daban baftare da Annabi Ibrahim amma Allah ka ga wannan zance ne saboda irin halin su su nasara idan aka yi musu haihuwa wannan yaro ya samu kwana bakwai suna da ruwa da suka kai wannan yaro ko yariya a je a sa shi cikin wannan ruwan nan a fito da shi sai a ce yanzu an rine shi yanzu ya zama nasara ana da bofita rinin kun nan ba shi ne rini ba rinin Allah shi ne rini irin wanda ya yawanki zuciyarsa yawanki harshensa yawanki dangi ka sai zama na Allah mu masu bagan Allah Allah ya rike mu yawanki mana zakatunmu yawanki mana harafanmu yawanki mana dangi jikinmu domin in harshenka ya bambanta da zuciyarka kana yaudara kanka ya wakai kana yaudara Allah idan harshenka ya bambanta da aikinka kana yaudarar kanka ne ko kana yaudarar Allah ko ya kai ga wannan da ka ko sai yaudarar Allah Allah ne ka ruki ko da ko ka kado ya Allah Allah ya rama don Allah bai yauda mushakala ne ce Allah ya rama ba ka ce kana yaudarar Allah ne bane kamar ke bakinka ya saka wani zuciyarka ba ke ga taki kana magana kowa da Allah ba kowa da Allah alhalin zuci ko na wannan kulli a ciki Allah na ji sosai ni kiya ga kai ma ga kai ma mai na tara ka cikin wanda nasarsu ne ta ta kuni kuna tafiya kuna tafiya ko mun ku ko me da ni ta san ta tsira ka uta lokaci kan kani sai sa shamu ke ta kare ta tsare ga haske da take yawo jiki shi an karo hujjar shamu ke tsare tare da su sai ga su ga haske da wasu suna ganin komai amma kai duhu na tare a nan ne ka zo na ji rabbana atim lana nurana Allah mu roke ka ka cika ta mana haske mu ya muka fara da haske yau ka cika duhu alhalin mu an yi na cika haske su zuciya ya yi kyau harshe ya yi kyau gangan jiki ya yi kyau amma na harshen ta daban aikin ta daban wai kana yaudarar Allah Allah shi na rama ranar kiyama kana da moralin ne bukatar kowa wanda za a wuka nan an zuba nan an zuwa nan an zuwa shi na da tashi tsawon wani da haske ka zuwa da gaba ka haƙiƙa zuwa can sai da Allah sa shi Allah ta Allah sa bada na ku dace zuciya ana sa aikin da za mu aikata da dace da aikin da Allah ya buƙata mu aikata na Allah ya ce wa man ahsan min Allah suka Allah ya ce ai babu mafi kyawu
daga Allah a wurin rini. Rinin Allah shi ne rini da shi dukkan rini. Mu masu kaɗaita Allah ne, mu masu bauta Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala hayya wuce ka ce da su. Yanzu kuna jayayya da mu ne a cikin Allah cewar Allah ya zaɓi annabi a cikin larabawa. Kada halin Allah nan shi ne rabbuna ubangijinmu ko larabawa. Wa rabbuhu shi ne ubangijinku ko abraniyawa ko da kuma gudawa ko da sara. Domin suna cewa ne ai bai yiwuwa a ce an fidda wani annabi ba cikin mu ba. Mu ne adalci tare da Allah littafinmu a kafara bayarwa. Littafin Ibrahim ya riga Qur'ani, At-Taura ya riga Qur'ani, Injil ya riga Qur'ani. Annabi Ibrahim alayhi salam ba mu yare ne ba. Annabi Musa alayhi salam ba wulare ne ba. Annabi Isa alayhi salam ba wulare ba. Inda Allah zai fitar da larabe mu ne ya kamata a ce an ba. Tare da ko in Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya musu za ku yi jayayya da mu ne a cikin sha'anin Allah in shi ya ga ya mai da ku Abraniyawa kun zama annabawa da tafiya ya sauko da sai mun yi gaddama yau ba larabe ya zama shi ne annabi samiyya na wuce. Me yasa ƙofuwar ba shi Allah nan da ya yi yunkun da ya ba ku wani ba ku nan kuma shi ne ubangi ne ba shi ne kuma ya ba ku. Ƙwarar kuma shi ne ubangi ne ku ya asa mu ya zaɓi duk wanda ya gaddama mai mai da shi abin da ya gada. Walana a'malu ayyukum ya tafi da na gare yau abin da muka aikata Allah shi ne saka mana ba kowa. Walakun a'malukum kuma ayyukan ku sakamakon ku za ku ne ba ta ba aikin ku za su saka ko aikin mu a saka ku. Wani hannu da ku mafalsu mu masu tsarkake aiki ne da ku ga Allah subhanahu wa ta'ala abin da muke na addininmu muna yi ne ta ikhlas saboda son Allah, saboda ƙaunar Allah, ba saboda son duniya ba. Ba muna neman wani sakamako can lahira ba ne don kun ce ko ne abu na Allah ya ba ku ko kaɗai ke da aljanna. Mu ba ta wannan muke ba, mu ba ta aljanna muke ba. Mu muna bin Allah ne kan bauta. In Allah bai yi duniya ba sai mu ya halice mu. Do abin duniyar da duka babu shi amma shi halice mu ba mu gode ma Allah kan ya halice mu. In Allah bai yi abin lahira ba bai yi aljanna ba amma ya halice mu ya mana duk abin da ya mana ni'ima a ce bai kamata a ce mu gode ma Allah ba sai saboda aljanna. In Allah bai tsoratar da mu da wuta ba amma kake yi domin mutane su ga kana yi a kai da kanka kake ka ga kana yi kai da kanka a lokacin da kuma mukhlis ne mu mana bayani. Daga aiki da kake yin nan ba na da bane daga Allah ne zuwa ga Allah ne kuma da Allah ne anta la masarra fihi wala makharaja ba ka da mashiga ciki ba ka da mafita ciki. In kana ganin naka ne dubi kai rayuwar ka yadda kake dubi damanka ga wani kofi ga wani kudu kun arzikin duniya ne ya fi ka duk wani abu na matsayi a duniya ne ya fi ka amma wani baiwa da Allah ne maka da wasu ne ce Allah ne ba shi Allah ya samu masu kyau an taquluna inna ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa yaqub wa al-asbata wa al-asbata kanu hudan aw nasara
Allah ya zaɓe mu da baro. Shi yasa ya kaya ne ku ya kamar larabawa na wani da zamani suna da ƙaras suna sakin zuci kuma da zafi sun yake ne saboda Allah shi yasa Allah ya zaɓe mu larabawa. Aya ba na jiya ne yana aiki yau yana aiki yau. Kuma shi ne rahi yana nan Allah ya kauta da rashi. Bakin fata ne a cikin ƙasa kuma na Afirka ƙasan baƙaƙe da Allah ya ga dama sai ne sai ya zaɓe shi sai Larabawa duk wanda za mu zamo halifin manzon Allah duka zan Larabawa ne ya yau za a ce baƙin mutum a ce wasu shi ne wai kutubin zamani shi ne halini ya zai fari yawon Islam. Suka ce musu yadda ba sai suna da bara suna daidaita shi Ibrahim suna mai binciken lamarin addini kuma ilimin su sun madiyaka suna da fanni ɗaya goma sha biyu wanda ta wani fi goma sha biyu ya isa malam sai a samu wani suka ƙwarne wannan ƙwararre ba kuma shi a cikin fanni kaza wannan ba kuma shi cikin fanni kaza wannan ba kuma shi fannoni goma sha biyu nan kam da tarin manyan doktoro a guda faɗa jesu shirin rayu suna neman fatawa ne kan abu kaza kan abu kaza kan abu kaza ya fara musu bayani ya musu bayani ya musu bayani shi ba da nan nan saboda tsananin bayani na zuba ya mai yawa shi ya tube rawa ne ya ajiye ya fita da daga alfilan yana rubutawa fannoni goma sha biyu nan dukka sun ajiye rawunansu suna rubutawa ne so da kawai suka ce sun rantse da Allah shehu kai shehu Islam da al'alam kai shehu musulunci a duniya ba a Afirka tare ba sai ɗaya cikin su yana tunan shehu ma yana da direba direba sana a ce wasu jimuri ne ya san an ƙara zama shi shi ya ji bari ne ko shi ya moce sai wani ma da ya ce shi ta da bari na samu da zai ƙara da bari ne sai shi shehu ma ne mazhaban wa kake shi ko zama ma na ya ce a bar sa sunan mala'iku ya yi adrema wata samun sunan mala'iku alhalin kai da kanka babban malami ne na cikin imam maliki ba ka sake mai suna ba shi ba mai shi hadisi da duka bin da la'adar shi haka ne ta ma inda shi a mai yawan kuma maliki ya kuma duniya ya fi malama ne sai wani ya dubi wannan wani ya dubi wannan wani ya dubi wannan suna mamaki shi kuna wata ba mamaki da ni wanda ba gada bai ke ya yi shi gaba na in ya yi shi gaba na ne ma na tambaye shi kaga Jibril shi ne aminin wahayi amini kenan na wahayi wanda ya kawo dukkan annabawa dukkan manzanni to amma kai sunanka maliki mala'ika da ke tsoron wuta ne me yasa da aka samu suna maliki suna mala'ika da ilimin ka ya zo wa sai mutum da suna ba ce da abu da zan tambaye shi kenan daga nan suka ce shi ba ya kawo ba ya kawo bakin mutum yadda dai masa ko mi ilimin ka ga ba an rubuta masa da koyon aure misluka irin da tu na na ko me ko zo da shi masa amina wani ya zo da rana yana tallan kowane abu yake talla sai ya kunna fitin da ya sa kuma wane su wane su sai ya balaye da musu da sai ya kawo tattala shi ya ina ganna ba ko me ka zo da shi ba da rabin masar ya fi iya to amma a duk mamaki shawar islam ya je masar da ya je masar akwai inda yake zuwa inda sufaye suke na yake sanin duk masu kuma na lokaci sai ya dace wancan wannan juma'a direban ya ɗan jinkiri wanda gwamnati ya ba su ya ɗan jinkiri da ya zoce shi wannan shi a ƙarfin zarina yau ba mu samu sanarwa inda muke samu ta ce ina za a samu ta ce jami'an ta babban masallaci kenan su suna da jini
mudi musa wuri tanje so ka mu hanya suka tafi so ke masallaci ne ba ma gudu ba shi ke rashin islam sai ba ku masallaci ne jama'a al-nasr sai ya sa shi gaba sahun gaba yana tilawan qur'ani daliman ya shigo ya hau an kira sallah ya hau kan minbari bayan sallama a kan sallah da ya leka sai ya rasu ibrahim yana zaune da canza ƙwarai na hannu shi yana tilawa shi ce jama'a ko kuka sa ni limanci don kun yarda da ni amma na ga wanda ba iya ci da shi in kun yarda da ni in kawo shi ba ku sallah sai ya kan mumbai ba da mu shiga ta wayar sallah ba bare ku da wani abu da dole shi da shehu ya sai ya kan mumbai jami'a alha wannan shi wurin ta wazar ta da Allah ya kara masa rahama yace gaba na akai yace so Ibrahim ya hau kan mumbai ya fara musu gargadi da haka larabawa ke kuka ta fasaka duniya ba ku sake lahira ba ko kuna rayuwar duniya ya musu magana ya musu magana suna kuka da ya zauna ya ce kutuwa da biyu da shi Ibrahim ya miƙe tsaye da ya fara musu kuma magana na rayuwa sai suka manta goma a ne yana musu kama yana kan mai nasa kan misalin days ne na kwakwai sai suna mai shafi don musamman jini na dole ce bayan kebatewa bayan kare masallacin da can da ake wani ba kowai kyautar wani wuri ya ba da sadaka ko wani abu na rabe ne a mafi yawa ya masu kuma tashi za a kafa nuna shi ke shirin shi wani na kuma ya ke zaba wani bayan an dawo gida ba kuma ba jiwa shi ke shirin islam da aka ce ka tashi gaba da sadaka sai ka shafi da yin jiri na kuma da na sai shi ka yi tambaya na mawaya ka da yi ma godiya jiya na cikin alkaro na da daren juma'a sai da alai muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni ibrahim yau za ka waye min kai za ka ba da sallah a jami'a ba da wani abu ake yanayi a kamar istirahar na tumin jama'a
da kafin zaka asalin mutum baki ne sai a fushin da ja kori indiya da ban waline amma jikin baki kuma yana da san pets idan aka da pets ta ga ho black pets kafin ko ba kullu a ciki amma ba wani kullu da zai yi black ko akwai kan haka in kana neman ka san asali baki shi ne asali Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wani mazauni
ne tun aikin haji zai yi yiwu tun kata bayan haji tun samun shekara kuma Allah ba ka iko kayan haji ka je a su gusa uku ya yi yiwu ko dai a ake yi wa sai a kada ne wani hukuma ne wani sosai wani kirma ne na kwarai irin awon da ya gudana a wurin kusan lokacin haji haji da wani zala cikin yin sadari da wani zala sai da nan bayani na ce majalisu wani mazauni ɓadan mani a ƙiƙar ya kaɗa ne rana ɗaya ma'algumuri lokacin abokin na bane zai zai bayan fasara shi lokacin abokin na bane da wani wanda na fasira ya fata masa sun zuwa jaridi yana toshe mazajen nan na addini masu bukatar da aikin haji an zai manasiki da wannan manasika na haji aikin hajji da ba kowa da ke iko ruwa ba sai wanda da iko ya yi kuma manzon Allah ya ci sallallahu alaihi wasallam kowace shekara akwai adadin jama'a da Allah ke ayyanawa za su tsaya a arafa in wannan adadi na mutane da suka kai ba Allah kan tayar da mala'iku da halittun mala'iku da siffar mutane su zo su cikata wannan adadi cewa duk wanda ya taɓa yin aikin haji na farilla a kansa farilla ya faɗi ya samu ikon nafila ya je ya samu gadin nafila amma in ka je da niyya zan je cika adadin nan da Allah ya ke bukata maimakon rashin irin na Allah ya halci wani mala'ika ya tsaya ne zan je cika wannan adadin to lallai ne za a faɗa da murnan Allah ko da nan wani da kyau ne ya ce za a yau da aka tambaye mu a nan broadcast ɗin sai shi malamin ya ce a inda kai haji ɗaya ya karfafa bukatar da wani haji kuma sam wanda suke yana duk shirin ne suke yi sai shi mai tambayan sai ce to sai kuma me yana da jawabi shi ya kuma ba da jawabi zan kawo hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma wanda ya taɓa yin haji annabi ya ce kowane yaro hajja a sharadi ya ce kowane yaro ya yi aikin haji so goma alhalin bai balaga ba ya yi haji so goma ko yaushe ya balaga goman nan bai tsaya maka matsayin ɗayan da ake nema saboda dole ne ina halitta ma yaro ya taɓa haji har so goma ina ga babba wanda ke da iko wani malami ya ce wani na iya dare na sanin da kawo kujja wanda ya faɗa da fara da turi farko sai ya ce da wani bayan ce ba ka tsato ko sai ya yanke mishi magana shi tsora nan da nan ban yi da yawon bayani ba da ya ce a ba ka firme ne nan da nan suna yanke masa ma fa yin yin mutunta da albarkan da ya manzo Allah da iya ne wannan sayyidi ya kai shugabana wa arshartuhum na shiryar da wanda muke zo ne muna wannan muhawara nan da kuma jama'a da ke sauraro wannan rediyo na duniya da kuma ke da kusan gurgurin iko na liman hajji maliki da tafarki da na ubangiji na Muhammad فقلت له سلسل وانما من تزرت أرياحي فالحواق شاهده ألا يا شيدا ألا أن هذا شيء ولا أولك فأنا
wa'annan dai sai sahajan ne na ba ta farkin biye Allah ba yace to ya mutane ya bai sarki bai hukunci da aikin bayi ne dawgun ne amsala da amsala haza saboda irin wa'annan mutane irin wannan mutumin su malumman nan dawgun man da dawgun hadimu wannan hadimi naka madana da iya ne matukar zamun da wasu kwano ka zama saifar ma'ariki ta kobin ka ne ya yi da yau su ya Allah ya sarki mai rahama mai jin kai salim bi hadana kuktar mana da kasanmu mina zulli da kaskanci wa shahwa da kai kuma da fatiki mai kisargiya domin lokacin da na take ta fowa muna cikin wasu rikice-rikice kwarai da gaske bari lokacin ko wani ya wasu nan su ji a mu'arsi yuji a mu'arsi musulun neshe wani ansar rutini islamic research muslim elders muslim community an haɗu kullum gaddame-gaddame fadama a faɗa bari kwai wa wajen dai mutum har kan haɗe da ne da gane ko annan ne na roƙi Allah Allah na roƙe ka sarki mai tausayi ka kwakwatar mana da ƙasanmu na dana mina zulli da ƙaskanci washakuwa da kai ƙara wasan kowace tsakiki da kuma tun bin nan na nufi sarfiya wa a sune Allah ka gyara shugoda da gwantumina sha'arun dukkan na masu dangantuwa da fizikin na da jama'an ka za kullu da'i Allah ka gyara sha'arun dukkan mai kira zuwa Allah hau bi hamle da masu ko wani kirkiyar igiyar ka ta musulun shi Allah ka gyara sha'arun a ya hanna ya sarki mai tausayi wa an zai ka ce ma bai da omina abu da ke tsakanin mutanenmu minan da ini da daga keta da sharani da gaba rabbal mala'iki ya ubangijin nan na mala'iki amin na ce a ta'afi yan'uwantaka ya kullu ya sauka mawuzi al-buguri bigirin kiyayya bai yana da ke tsakanin wanda ta haɗa hankulun jirgin nuna bin jahi rasulun amini na roƙi da kai mana haka saboda mulkin da na aminci mata ta tsaroki tsintsar murziki a kai in sha Allah muna dawowa gida da dafi Allah ya kara masa rahama ya tattara dukkan wa'annan ƙungiyoyin nan yasa su jirgi a cikin jirgin mara bujera ta zama da zuwa da fashe ne ya shirari ba a cikin farace da kuke nuna wasu ne ce ko harafai ko yi tara ko yi tara wani yin kullum da ku rarraba na ku haɗa kuma da kuka yi zama SMC da ranar da samu Revelation of Muslim Councils albarkar da na abuwa alayhi salatu wassalam ira na Allah ya tabbata da rahmani Muhammad sallallahu alaihi wasallam summa salamu sana amsa Allah ya tabbata da shi ajirni Allah na roke ka ka kiyaye ni min kai da hasudi daga tanadin da na mahasadi lokacin da musamman hasara na go ko yanzu ma da hasara min hasara barake ki go da Allah ya ki to Allah ya biya ni Al-Muhatiki ne kisar yi da alhamdulillah wato kuma Allah ya kiyaye ya tsare mu da tantane ne hasidi ne hasara al-muhatiki ne kisar yi da amin sallallahu alaihi wasallam wa ya bukara sunnata wa mu'azzama sana shahadu kayfi shaki wa dawu bila ka adana kasiman wa mukassama fa hayyu jami'i rusul ayyu muhammadun fa min ilayya kull shani muhammama ugadi sabuwa inda afdal mursali
ومن برسول الله يا شجل مدى محمد رسول الله تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعد داري فسرت ممجدا لا Oh,
Allah
daidai nuna ma Allah ta nesa. Ana ma sai ku, ko da kuma sun sai, amma kuma shiga zuwa ajiye wanda ya je gaban Allah. Kuma kana tsoron fara ajiye wanda. Ai, tambaya na hudu shi ne bayan Allah da ke kasan waje da suke kallon wannan tasiri na surofi alfarma suna so mana a fassara musu wato kasar jawabatul kamar inda ce wasu surofi alfarma kamar. Sai ya alfarma, ai, sai alfarma a mawaye. Over here.
in ya ce Abubakar ya bada sallah Abubakar shi ya bada sallah in ya ce dai shi ne ya bada sallah sabon dukkan sun sha wata to gaje dai ya ce dai ya bada sallah Abubakar dai ya bada sallah to Allah ya ce Abubakar ya bada sallah wani abu da zai yi wasu cifai bai kamata a ce ya farko
ya rubuta wannan sai Kome mi kene moro babu mu, sa uru
shehunmu, babanmu, meninanmu da sai da yanci. Sai ya faɗo masu ma'ana. Bayan ya ne, Sheikh Ahmad Dam shi ke zo matsatsin girma. Shi ma yake nema wannan wasu ce ina da shi. Shi ma ya magana masu kyau. Yabin masa shi da Sheikh Ahmad Tijjani da kuma ya sarrafa ne yau. Shi da shi magana ma ya fi kowa ne ma. Dondon masu ma'ana sosai sosai. Na je mutum halittu shi ne. Sai ya yi sisi. Ɗan da ni na sani ke na. Yasa masu tambaya ba su san mene ne ainihin manufarsu da wannan tambaya ba. Halifanci yana da iri. Akwai halifanci wanda yake Allah da kanshi ne ke ba. Akwai halifanci kuma da za a ba ka, amma ya bambanta. Da wanda Allah ya ba. Annabi Musa alaihi salam shi ne khalifan Allah a zamanin su. Sai ya roƙa ɗan uwansa, yayansa Annabi Harun ya zama mataimakinsa, shi ma Allah ya tausaya masa a ba shi annabta, ba shi mutunci. Allah ya amsa masa, ya ba shi annabta. Wajen Allah subhanahu wata'ala ya nemi Annabi Musa alaihi salam ya zo zai ba shi taura, amma da zaɓo mutane saba'in ya kawo su. Sai ce wa ɗan uwansa Haruna, ya Haruna ka kwanu fi ƙauni, ya ga Annabi Haruna ina so ka zama halifa na a cikin mutane na. Ya iya ko? Da ya yi ruwan Allah ne Musa da Salamu. Shi Allah ce na mutane ka, ya ce kun kula da kala a tsari. Suna zuwa bayana, domin azumi kwana 30 kashe ne. Da ne kwana 30 sai na ji alama ya nuna na baki na sai shi wurin ta wani asawa ce ta kashe ne karar kwana goma. Kwana goma ne za su kai shi da amma kasu ruwa. Allah ya ce ai mutane ka da fitina ya zo baya. Bayan ka da fitina ya zo. Me ya sa halifuci da na ba ka gabanin amina ba? Riƙe in ya so wanda nake so in ba. Sai ke ka ɗauka ka zama wani zuke so wani gaba a ɗiya wa. Babban halifanci ke da Allah ke ba da wa. Saboda shi ne shi ba ke wani ce bayan Allah halifa da shi ne sai yi. In Allah na da wani halifa wanda zai zaɓa ya rike duniya shi zai zaɓe shi. Amma halifa na a cikin jama'a na almajirai na mai ɗaɗana sai yi shi na zaɓa. To a kan haka bayan sai yi ya koma ga Allah, almajirai dukkan shehu na Senegal ne, na Mauritania ne, na Nigeria ne, na ko'ina ne sai aka zo aka haɗu. Aka ce yau ba sai yi ya koma ga Allah. Mene ne shawara? Sai shawara ya koma ga Allah tun daga Annabi Abdullahi ya zama shehu. Malami ne. Shi ma ga yadda yake ya zama halifa. Kansa ne Annabi Abdullahi ya zama halifa. Bayan shi aka ba ɗaninsa Ahmad Jam ya zama halifa. Bayan sa aka ba ɗaninsa Sheikh Ahmad Tijjani ya zama halifa a yau. Yadda da wani ke kira. Kusa ba gura Allah ya sani ke nan. Wallahu a'lam. An gode ma da Allah ya sa. Idan mutum da ruwan gaba ɗaya a to malai ba mu fata su na shi fata da mai yawa da su. Malai mu mana hashiyar wajen shi shi ya nauyi so shi garsen da ake jiya ba shi ya ke yi ba. Amma ina kwa Allah ya gaya mai ta Allah karan malai wani a rayuwa. Sannan kuma amma mutum ta kuma yawa kuma ta asuwa. Ya ce yan waye su kuma da shi Canada kuma Alhaji Abdullahi malai mai gaisuwa. Da
Alhaji Zubairu da kuma Alhaji Makwafi yana zuwa musu addu'a kake je ta na so so ma sai yi makwafi sannan kuma addu'a ne kuke da Rabb na ba da kuke addu'a ne kike ya saba mai bin Allah da kika sallah sai ya wuce akwai kuma Alhaji Faruku muna ga shi kuma ya kuma so wannan sa addu'a yake mai bin kuma ba ta jira ne shi da ba lafiya Allah ya ba ta lafiya sannan kuma na kuma hajiya da ya dauki addu'a wai sauwan nasu ma'ana da hajiya fadi Allah ya kara masa rama da kuma kuban nasu da kuma mai danna ta da kuma kakan namu ma da shafu su Allah ya kara masa rama sannan mu dauki da gida mala siwa shi ma ya dauki addu'a ya ce mahaifin sa Allah ya kara masa rama ce ma da kuma Allah ya kiyaye ka wai ma da mai kuma Allah ya sa ya girma sai girma sannan kuma Yusuf na Sarawa shi ma ya roki addu'a ya ce iyaye sa biyu suna laya Allah ya ji ka so Allah sa su wuta sannan harkokin nasu kuma wurin da Allah sa albarka ke kuma Allah ka ji iyaye su wannan bai da sarkin na Sarawa shi ma ya maka addu'a fara ya ce mai kisa ya laya Allah ya ji ka so Allah sa ya wuta zuriya su baki da wani sabon duniya Allah ya ji ka so ko da suke cikin halin rayuwa Allah sa su wani duniya lafiya Nego Islamar karami shi ba roki a dawaiya a musu rasuwa ne dalili kenan bai samu ya da cewa ba wani dani sani Allah ya masu a cikin da ba kai so ne wani ke na da samu ya zo da shi ma kai na sani ya to sai ne ma ne sai shi kuma shi ma ya sanda shi to to ne da ko ba ne amin ya ko so ko ba Allah ya amin ko shi shi da ba da ruwa sai Allah amin
Que cara queima, que cara queima, que cara.